Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ranar Lahadi, kwanan watan 29 cikin watan Mayu shekarar 2022. Allah mai aminci kashi na biyu. Allah mai aminci kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Ishaya Sura 52 aya 7 zuwa 12. Ishaya Sura 52 aya 7 zuwa 12. Me yafi wannan kyau? A ga manzo yana zuwa ta kan duwatsu, ɗauke da albishir mai daɗi, labarin salama, ya yi shelar lasara ya ce wa Sihiyona, Allahnka sarki ne. Waɗanda suke tsaron birni suna tsowa tare saboda murna, za su ga komowar Ubangiji a Sihiyona da idanunsu. Ku ɓarke da tsowar murna, ku kufan Urshalima. Ubangiji ya ta'azantar da jama'arsa, ya fanshi birninsa. Ubangiji ya nuna ikonsa mai tsarki, ya ceci jama'arsa daga dukan duniya, ya ceci jama'arsa dukan duniya kuwa ta gani. Ku fita, ku bar Babila, ku dukanku da kuke ɗauke da keɓaɓɓun kayan Ubangiji. Kada ku taɓa abin da aka hana. Ku kiyaye kanku da tsarki, ku fita ku bar birnin. A wannan lokaci ba za ku bukaci ku fita da garaje ba, ba za ku yi ƙoƙari ku tsere ba. Ubangiji Allah ne zai bishe ku, ya kuma kiyaye ku ta kowane gefe. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Irmiya Sura 1 aya 12. Irmiya Sura 1 aya 12. Sannan Ubangiji ya ce mini, ka gani sosai, gama zan lura da maganata don in cika ta cikin hanzari. Irmiya Sura 1 aya 12. Irmiya Sura 1 aya 12. Sannan Ubangiji ya ce mini, ka gani sosai, gama zan lura da kalmata domin in cika ta cikin hanzari. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Allah mai adalci ne kashi na biyu. Allah mai adalci ne kashi na biyu. Allah ya yi alkawarin ceto ɗan Adam tun daga gonar Adin, kuma ko da yake cikarta kamar ta daɗe, an cika ta a kaidedin lokaci. Wannan kawai yana gaya mana cewa amincin Allah koyaushe zai cika duka alkawarun da ya yi game da ku, ko da alama an jinkirta, a jira shi, hakika za ta faru. Wato Habakuk Sura 2 aya 3, Habakuk Sura 2 aya 3 ta ce, Allah a koyaushe zai cika dukan alkawarun da ya yi game da ku, ko da al'amar jinkirta, jira shi, hakika za ta faru. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haƙuri ga cikan alkawalan Ubangiji ta cika a gare mu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, wani fanni na amincin Allah da za mu bincika a yau mu gani shine abin da ya shafe fansa, wato amincin Allah game da fansa. Abin mamaki ne cewa Allah ya fara tsarin fansa kusan nan da nan bayan faɗuwan mutum, wato mudin Adamu da Hawawu suna faɗawa zunubi, to nan da nan Ubangiji shi ma ya fara shirin fansa. Yana yi mana alkawalin babban nasara. Idan muka dubi farawa Sura 3 aya 15, farawa Sura 3 aya 15, kuma za ku murkushe diddigin sa, wato lokacin da Ubangiji Allah yake magana a farawa Sura 3 aya 15, farawa Sura 3 aya 15, ya nuna mana cewa ‘ya'yan mace, wato wannan matar, ‘ya'yan mace, su za su murkusa a diddigin Shetan. Bari Ubangiji Allah ya bada wannan nasara a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da Allah ya fara sha'ani da ‘ya'yan Isra'ila,
ya yi ne da tasirin fansa a zuciyarsa tun daga zamanin Ibrahim. Ɗaya daga cikin alkawaransa ga Ibrahim a cikin farawa Sura 12 aya 3, farawa Sura 12 aya 3, ɗaya daga cikin alkawalin Ubangiji yana da alaka da ceto da ke fitowa ta hannun zuriyarsa, wato zuriyar Ibrahim. Farawa Sura 12 aya 3 ya ce, kuma a cikinka, wato cikin Ibrahim, za a albarkaci dukan al'ummai na duniya ga baki ɗaya. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Yeshuwa Sura 1 aya 10, Yeshuwa Sura 1, wato Hosea, Sura 1 aya 10 ya ce, duk da haka adadin ‘ya'yan Isra'ila zai zama kamar yashin teku, wanda ba a iya aunawa ko kuma a kiɗaya. A wurin da aka ce musu, ku ba mutane ba ne, to a nan ne za a ce musu, ku ‘ya'yan Allah ne mai rai. Kaunatattun Ubangiji, abin nufi a nan shi ne, bisa ga amincin Allah, wanda ya kawo fansa, mutanen da aka ce su ba komi ba ne, a ƙarshe za a yadda cewa lalle sun zama wani abu, ba wai kawai su wani abu ba ne, amma musamman su ‘ya'yan Allah rayayye ne. Bari Ubangiji ya tabbatar mana da haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an sake sabonta wannan nasin da muka karanta yanzu a Yoshiya Sura 1 aya 10, Yoshiya Sura 1 aya 10, a cikin sabon alkawali. Sa'an da Bulus manzo ke tabbatar da amincin Allah ga alkawalinsa na fansar al'ummai. Idan muka dubi Roma Sura 9 aya 26, Roma Sura 9 aya 26, a daidai wurin da aka ce da su, ku ba jama'a ta bane, a nan ne za a kira su ‘ya'yan Allah rayayye. Wato wannan ba kawai yana tsohon alkawali ba, da aka shigo sabon alkawali an sake sabonta mana wannan alkawalin da aka yi ma Ibrahim, domin mu ma mu more ta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji a gafarce ni, karatunmu da muka samu daga Ishaya Sura 52 aya 7 zuwa 12, Ishaya Sura 52 aya 7 zuwa 12. Na faɗin alkawarin Allah game da ceto. Kaunataccen Ubangiji, idan har yanzu ba a mori wannan tayin ceto da aka yi mana alkawarinsa kuma aka bamu ba, to ina rokonku ku yi haka yau tun kafin lokaci ya kure. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, littafi mai tsarki a cikin Korintiya ta 2 Sura 6 aya 2, Korintiya ta 2 Sura 6 aya 2 ya ce, domin ya ce, na saurara ka a lokacin samun karɓuwa, na kuma taimake ka a ranar ceto. Gashi yanzu ne lokacin samun karɓuwa, gashi kuma yau ce ranar ceto. Kaunataccen Ubangiji, ga waɗanda suka ba da ransu ga Yesu, ku tabbata cewa duk alkawaransa a gare ku za su cika a ka'idaiden lokaci a cikin sunan Yesu, amin. A ci gaba da dogara gare shi da dukkan zuciyarku, kuma ku yi farin ciki yayin da kuke jiransa. Kaunatattun Ubangiji, ina tabbatar muku cewa Allah mai aminci ne, kuma ba zai taɓa kunyata ku ba a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga matsayin aiki, wanda ta ce, a binciki nasosin bishara don alkawarun da Allah ya yi wanda suka shafe ku, haka kuma ku yi da'awar su. Kaunataccen Ubangiji, matsayin aiki ta ce, a binciki nasosin bishara don alkawarun da Allah
ya shirya wanda kuma ya shafe mu domin mu ga cewa mun mori wannan alkawari. Kaunataccen Ubangiji, alin misali idan muka dubi maimaitawar shari'a Sura 28, idan muka karanta akwai alkawalu ko alkawali da Allah ya yi masu yawa a gurin nan domin mu. Misali shine maimaitawar shari'a Sura 28 aya 6, maimaitawar shari'a Sura 28 aya 6 yace da albarka za ku fita daga gidajenku, da albarka kuma za ku shiga. Wato mun ga duk lokacin da muke fita da shiga, Ubangiji Allah ya yi alkawalin albarka, don haka mu yi furta wannan game da mu more ta a cikin sunan Yesu. Har yanzu cikin maimaitawar shari'a Sura 28 aya 13, maimaitawar shari'a Sura 28 aya 13, ya yi magana ya ce, za ku zama kai, ba za ku zama wutsiya ba, za ku zama bitsa, ba za ku zama a karkashi ba. Mu furta wannan, mu yi na'am da shi a cikin sunan Yesu. Har yanzu a cikin Irmiya Sura 29 aya 11, Irmiya Sura 29 aya 11 ya ce, gama na san tunanin da nake yi muku, in ji Ubangiji, tunanin salama ne ba na mugunta ba, domin in ba ku kyakkyawan fata. Kaunataccen Ubangiji, ashe kula yomi Ubangiji yana tunani game da mu, don haka mu yi furcin irin wannan kalmomin mu kuma more su a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun littafi mai sarki cikin shekara muna cin gaba da Ayuba Sura 25 zuwa 29. Karatun littafi mai sarki cikin shekara muna cin gaba da Ayuba Sura 25 har zuwa 29. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, wanda rana ce na farko cikin mako, wato ranar Lahadi. Bari wannan rana mai zama mai albarka, mai alheri, mai wadata a gare mu duka a cikin sunan Yesu. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. War salam.